baiti ga wani almat ya ahlal baiti ga wani almajiri ya ahlal baiti ga wani almajiri kakan ku ne ba a yi kamata ba gun komai da komai ba za a yi ba don haka ba ku gado ruwa ba a wancan zuciya ta na zamanin gari wanda Allah ya fuso a bayansa annabai ne daya ba nabiyansa fiyayye zaɓaɓɓe a halittarsa Allah ma da annabi yake fahari karafana da kansa yake cewa yana ta yin salatu babu yankewa shi da mala'iku suna zema in kai guda 100 shi 1000 zai ma in kai guda 1000 alkawari yayi ma kana a first class jannatin mai isa annabin Allah ai mubaya'a ga annabin Allah ga gaisuwa annabin Allah ya sirrin Allah ya bangi ciki kashe mai yanka ko shaida hasada ko lamta karo mabiyanka kai ake wasari kafin ya zo ya zama rigonka gai da shi ba sanan Allah ya abu musabatu labbaika muke bayanka insha Allah ba za mu canza ba to shi yasa muke bayanka insha Allah ba za mu canza ba ko kalli ɗaukaka ko darta inda rabbana ya aje ka baban sai ba ikon Allah mu za mu bi ka ne dan Allah iyakar sallah alzazzaki kaga ta kowa kaga ta wuya ɗan baiwa komai na babba ya fi da yaro ko kauce ga mai haɗa taro wanda rabbana ya turo don mabiyinsa ba za ya tabe yaro da gwarba kasa ko ta bansa zazzaki gagare gasa gasa da kai ba za a ci ba ba sunansa Allah nan addini sannan maganin shaidani bara da ƙara ba ku bayani ruwa ai ba za a kwando ne ba